ƙasar dai ta jamhuriyar Nijar. Har ila yau dai abubuwan da suke ta faruwa a cikin ƙasar. Sauke Muhammad Bazoum ya kawo wasu matsaltsalu a cikin ƙasar. Yanzu dai shugaban hafsar sojojin ƙasar jamhuriyar Nijar suna tattaunawa tare da shugabannin ƙasar Nijar akan irin abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar. Kamar yadda kuka sani dai masu sauraro, shugaban sojojin hafsar sojojin ƙasar Nijar ya tattauna da shugabannin da suke aiki a cikin matattarar Nijar saboda irin abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar. Yanzu dai kotu ta yanke wa Muhammad Bazoum hukunci akan ba zai koma mulkinsa ba saboda sojojin ƙasar jamhuriyar Nijar su za su ci gaba da gudanar da aikinsu a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar. Tattaruwar matsaltsalu a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar ta kai ta kawo da ƙasashe da yawa sun ce za su yi wa jamhuriyar Nijar yakin da ba za su taɓa mantawa da jamhuriyar Nijar ba. Saboda irin abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar shi isa aka sauke Muhammad Bazoum daga cikin kujerar shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar. Yanzu kuma sojojin ƙasar Nijar sun samu matsala da shugabanninsu akan irin matsalolin da suke faruwa a cikin ƙasar. Saboda zaman tattaunawar da aka yi a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar ya ba da abin da ake so a ciki. Duk da haka dai mutane suna mamakin sauke Muhammad Bazoum da kujerarsa aka yi. Yadda kotu ta yanke wa Muhammad Bazoum hukunci akan irin laifuffukan da ya aikata. Sojojin ƙasar Nijar sun haɗa turka-turka sun ce Muhammad Bazoum yana fitar musu da sirrin ƙasa kuma sun kama yi da cin amanar ƙasa. Shi isa kotu ta yanke wa Muhammad Bazoum hukunci akan ba zai taɓa koma kan kujerarsa ta mulki ba. Irin abubuwan da suke ta faruwa a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar dai ba adadi. Yanzu kuma haka Bola Ahmed Tinubu ya yi magana da shugabannin ƙasar Nijar. Saboda ƙungiyar nan ta ECOWAS da ya tura ta ba ta yi amfanin komai ba sai da ya shiga da kansa. Jamhuriyar Nijar dai har yanzu dai ana ta gudanar da bincike akan irin matsalolin da suke faruwa. Ta kai ta kawo da shugabannin jamhuriyar Nijar sun ba da umarni akan kan wanda ya ƙara shigo musu ƙasa. Daidai da jirgin sama ma yanzu haka baya sauka a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar in ba na sojoji ba. Matsalolin da suke ta faruwa a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar ta kai ta kawo da Muhammad Bazoum an kulle shi a cikin kurkuku. Takardun dai da suke so Muhammad Bazoum ya saka hannu a kai har yanzu dai bai saka ba. Kuma ƙasar jamhuriyar Nijar har yanzu suna nan suna fafutuka akan irin yadda za a zauna lafiya a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar. Muhammad Bazoum dai shugaba na gari ya ba da umarni domin shi ma ya haƙura da mulkin ƙasar jamhuriyar Nijar akan irin cin mutuncin da ƙasar jamhuriyar Nijar take masa. Har ila yau dai irin abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar Muhammad Bazoum ya ce shi ba ruwansa a ciki. Tunda sun riga sun kai shi kotu kuma ta yanke mai hukunci akan laifin da bai aikata ba. Duk da haka dai sojojin ƙasar jamhuriyar Nijar sun yi mamakin yadda Muhammad Bazoum ya aikata laifi sosai a cikin jamhuriyar Nijar. Kuma Muhammad Bazoum ya ce laifinsa guda ɗaya ne akan za a canja kuɗi kuma an daina musu mulkin mallaka. Shi isa ƙasar da ta raini ƙasar Nijar shi isa ta ce ba za ta taɓa barin Muhammad Bazoum ya hau mulki kuma ya ci gaba da gudanar da mulki ba. Domin sojojin ƙasar Nijar suna kai kuma za su karɓi mulki daga hannun Muhammad Bazoum. Yakin dai da ake so a yi da Najeriya da kuma can ƙasar Nijar har yanzu dai kuma takardar an kisa hannu a cikinta. Daga bisani dai irin abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar mutane sun fara zargin sojojin ƙasar Nijar su suke haddasa shi. Yanzu kuma haka takardar da sojojin ƙasar Nijar suka haɗa akan Muhammad Bazoum ta fara aiki domin hukunci akan za a yi wa Muhammad Bazoum. Tattaruwa dai ta fara tattaruwa a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar. Mai sauraro don Allah don Annabi in shigowar ka farko cikin channel ɗin nan ka daure ka dangwala mana alamar subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa don samun ingantattun labaran mu zafafa da zarar mun ɗora. Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kotu ta yanke wa Muhammad Bazoum hukunci akan ya sauka da kan kujerar cikin jamhuriyar Nijar. Har ila yau dai Bola Ahmed Tinubu ya isa hannu a takaddun da ƙasar jamhuriyar Nijar ta gudanar da su a gaban Bola Ahmed Tinubu. Yanzu kuma kotu tana umartar da Muhammad Bazoum ya sauka da kan kujera domin ya ba wa ƙasar ta ci gaba da gudanar da mulkinta.
ƙasar da take mulkar ƙasar Nijar ta fito ta yi magana da sojojin ƙasar Nijar domin su ma su karɓi mulkin su ci gaba da gudanar da shi kamar yadda Muhammad Bazoum yake gudanar da shi. Irin matsalolin da suke faruwa a cikin jamhuriyar Nijar kenan. Yanzu kuma haka sojoji sun fara zaman tattaunawa akan irin matsalolin da suke faruwa domin a warrake su a cikin ƙasar. Kuma Muhammad Bazoum ya ce inda yana rai da lafiya ƙasar jamhuriyar Nijar sai ta neme shi domin shi ma ya zo ya bata gudunmawa. Duk da sun sauke shi daga kan kujerarsa amma hakan bai sa ya ƙi ba wa ƙasarsa gudunmawa ba. Yanzu kuma haka masu sauraro jamhuriyar Nijar sun tattauna akan irin matsalolin da suke faruwa a cikin ƙasar. Domin wasu takardu da aka fito da su na can baya da wanda aka sauke a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar. Kuma Muhammad Bazoum ya ce inda yana rai da lafiya cikin ƙasar jamhuriyar Nijar za ta daɗe ba a taɓa amfani da cikin wasu abubuwa a cikin ƙasar ba. Yanzu kuma haka gidan gwamnati da yake ƙasar Nijar wato sojoji sun karɓe shi. Sun zagaye sojojinsu a ciki domin su fara gudanar da ayyuka a cikin ƙasar wato jamhuriyar Nijar. Har ila yau dai mutanen da suke shiga cikin ƙasar jamhuriyar Nijar suna mamakin yadda Muhammad Bazoum ya sauka daga kan kujerarsa ta ƙarfi da yaji. 'Yan ƙasar jamhuriyar Nijar sun ce Muhammad Bazoum ba zai ci gaba da gudanar da mulki ba don ba mulki ya iya ba. 'Yan ƙasar jamhuriyar Nijar suna jin daɗin mulkin Muhammad Bazoum amma duk da haka sai da sojojin ƙasar jamhuriyar Nijar suka sauke Muhammad Bazoum daga kan kujera. Kuna sauraron labaran rana kenan. Dan Allah dan Annabi muna roƙonka in shigowar ka farko cikin channel ɗin nan kar ka manta da dangwala mana alamar subscribe da yi mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kuma muna roƙonka dan Allah dan Annabi da ka tsaya ka bi har ƙarshen bidiyon nan ka ji yadda take kayawa tsakanin jamhuriyar Nijar da kuma Muhammad Bazoum. Irin tirka-tirkar da take afkuwa a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka.